a fahimtar al-Imam Malik ba za ka yi tafiya da matar babanka ba, duk da cewa akwai haramcin aure a tsakaninka da ita, ba zai taɓa yiwuwa babanka ya saki mata kai ka aura ba. Amma duk da haka al-Imam Malik saboda tsanantawa ya ce wa in kanat muharrama alaihi, ko da shike an haramta aure a tsakaninka da ita, amma duk da haka ya hana, saboda shedan yakan yi amfani da wannan dama a samu kafa na sharri, kuma babu shakka yana faruwa, babu shakka, domin akwai wanda da kansa yayi tambaya, yake tambaya ta ga irin abin da ya auku tsakaninsa da matar baban shi, fasadi ya auku tsakaninsa da matar baban shi, saboda mahaifin nasa ya auri budurwa, kaga ba sa'an mahaifiyarsa bace, ita wannan budurwa sai da aka samu lalata a tsakaninta da shi. Wato malamai idan suka yi hange, musamman malaman farko, za ka samu hangensu akwai hasken Allah. Al-Imam Malik ya ce kada a samu keɓanta a tsakanin matar baba da shi, matar babanka karka yadda ka keɓanta da ita. Abinda annabi ke cewa haɗarin shigan ɗan uwan miji gida ya fi tsanani akan haɗarin shigan wani. Ɗan uwan miji haɗarinsa ya fi muni, babu shakka gaskiya ne. Sau nawa ake samun ƙani a kama shi da matarwa suna lalata, to kaga wannan ya taɓa zumuncinsu har abada, ya taɓa zumunci a tsakaninsu har abada. Shi sa manzon Allah ya ce haɗarinsa kamar mutuwa ne. Wanda ya fi kamata ka tsananta doka a kansa shine ƙaninka ko wanka. Ɗan uwanka ɗin nan annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shine mafi dacewar ka tsananta doka a kan shi game da shigansa gidanka fiye da kowa, saboda idan aka samu matsala shedan ya shiga tsakaninsa da matarka to sai ya taba zumuncin ku har abada. Amma in ka dubi yanayin da muke a yau, da yake mun fi karkatawa ga rayuwa irin ta turawa, sai ka ga tsawatar wannan da manzon Allah yake yi ya zama ƙauyanci. Jama'a daɗa nisantar sunnar manzon Allah suke, abinda annabi ya hana za ka ga ba shi muke ɗauka ba, za ka ga musulmi ne zai ɗauki sakatariya ya aji, kuma ko da musulma ce wannan sakatariyar abinda ya aikata nan ya saba ma sunnar manzon Allah, saboda annabi Muhammad ya haramta a samu keɓanta da mace. Kuma in mun dubi sharhin da muka gabatar, al-Imam al-Qurtubi yake cewa fi jami'il halati, babu wani yanayi wanda shari'a ta halatta sai fa idan akwai maharami a tare da ita. Amma za ka ga musulmai suna aikatawa saboda suna ganin kamar wayewa ce. Allah ka shirya da mu. A littafin Bada'i'us Sana'i mujallal na 4 shafin 189, al-Imam Abu Hanifa yace akrahu an yasta'jira ar-rajulu imra'atan hurra. Ba daidai bane musulmi ya ɗauki mace aiki, yastaqdimuha wa yakhlu biha, ita wannan mata tana mar hidima har ma yana keɓanta da ita, haramun ne, ba daidai bane. In ka dubi Bada'i'us Sana'i, wannan yana rubuce, malaman fiqh so daga sun tabbatar da shi, kuma wannan ita ce fahimtar akasarin malaman sunna saboda la'akari da hadisan da muka karanta na manzon Allah. Amma al-khulwa fali'anna al-khulwata bil mar'ati al-ajnabiyyati ma'siya. Me yasa aka ce babu kyau? Saboda duk mutumin da zai keɓanta da mace, matar da bai halatta gare shi keɓanta da ita ba, wannan keɓantar saɓo ne ga Allah, yana saɓa ma Allah tabaraka wa ta'ala, kuma duk sa'ilin da ya keɓanta ɗin nan ana rubuta mai laifi a wurin Allah. Wal wuqu'u fil ma'siya, wanda ba wai masabata al-Imam Abu Hanifa ba, duk malaman sunna sun tabbatar da wannan, cewa ka ɗauki mace aiki ta yadda za ka ringa keɓewa da ita haramun ne. In ka dubi al-Fawakihud Dawani, kaga sharhur risala ne, yana mujallal nabi shafin 438. Haka nan Muntahal Iradat yana farkon mujallad na 7. Haka nan Al-Mughni na Ibn Qudama yana mujallad na 6 shafi na 53, da kuma Al-Ahkamus Sultaniyya littafin al-Imam al-Mawardi
yake ya rubuta littafin akan abin da ya shafi a tsarin gudanar da mulki a ƙarƙashin shari'ar musulunci, yana shafi na 248. babu shakka laifi ne. Allah madaukaki ya kare mu kuma Allah ya gafarta mana kurakurai.